Shagon La Main Generous. Muna sayar da kayayyakin masarufi kamar shinkafa, sukari, makaroni, taliya, man girki, har ma da kayan miya kamar tumatur, albasa da sauransu, da ma nau'in naman miya daban-daban har ma da kifi. Kash, abin dai sai ka gani zuwa da kai ya fi sako. Muna kafe ne a gangaren hanyar Mangabel kusa da mararrabar Bata Kungo. Za ku same mu a lambobin wayoyinmu kamar haka: 692-31-03 ko 676-61-11-35 sai 699-68-15-68 sannan 675-70-59-21.